أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم على آله وصحبه الذين. السلام عليكم. mun dawo kan karatunmu na dausin alkur'ani mai girma. In ba manta ba, wannan shi ne zama na 90, wato shi ne zama na 90. Muna cikin sautu Ali Imran. Muna daidai faɗin Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa inni sammaytuha maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha minash shaitanir rajim. Lokacin da sai da Maryam alaihi salam take faɗa, take cewa ya ubangiji, sai da wato Hannatu bintu Fakus uwar Maryam din, cewa ya ubangiji, duk daga shi na haife ta mace, amma ban fasa alƙawarin da na maka ba, na sa mata suna Maryam, ina nema mata tsari daga shaidan abin jefewa. A nan gurin al-Imam al-Hafiz Ibn Kasir, Allah ya kara masa rahama, wanda ya rasu hijira shekara 774, a cikin tafsirinsa tafsirul Qur'an al-Azim, daidai wannan ariya kawo hadisi na Imam al-Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ibn adama yuladu illa wa qad massahu shaytan inda wuladatihi illa Maryam wa ibnuha, au kama qala ma zamana. Cewa babu dan adam da za a haifa face shaytan ya shafa shi a daidai lokacin aihuwa, cewa saboda shafan shi ɗan ma ke kwale yi, sai da Maryam da ɗanta Annabi Isa yake cewa su ne shi ɗan bai taɓa su ba. A nan wurin yake ta taɓa shi ɗan da kisa iyo, to still duk da haka akwai addu'ar da Annabi ya koyar in mutum zai wajen kwanciya, ya ce Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Insha Allah, inda aka samu da, to shaytan ba zai iya cutar da shi ba, ko ya taba shi ma yayi kuka ba zai cutar da shi. Ya zo mutu ya mutu da imani, ai kaga shaytan shi ya asara. Fa taqabbala rabbuha bi qabulin hasani, ubangiji sai ya karbe ta, ita sai da Maryam kenan, wato a matsayin baiko da aka bayar. Allah ya karbi baikon. Daman ta ce fa taqabbal minni innaka antas samiul alim. Allah ka karbi wannan nuzuri da ne wannan baka ce. Allah ya ce to fa taqabbalha, Allah ya karba kyakkyawan karba, ya tsirar da ita kyakkyawan tsiro, ma'ana ya girma da ita kyakkyawan girma. Malaman tafsiri suna cewa girman da take cikin watanni shine sauran yaran gari ke cikin shekaru, wato tana da saurin girma, saboda Allah ya ce wa ambata na batun hasana. Wani kafin ya shekaru ya yi tsawon kafa, to ita a cikin wannan 'yan watannin ma sai ta yi wannan girma din, sai ya zama ta samu saurin girma. Wa kafalaha Zakariya, wannan kira mu kenan, kira mutanen Madina, kira Nafi'ul Madani da wayan Warshi, kira mutanen Iraq kuma kaman Asim al-Kufi da almajirin sa suna karanta wa kaffalaha Zakariya. Mu kuma namu wa kafalaha Zakariya da rufa Zakariya uzu a matsayin shine fa'ili. Wa kaffalaha Zakariya kuma Zakariya ya zama maf'ulun bihi, saboda kaffalaha Allah ne, kaffalahu Allah kenan. Kullama dakala alaiha Zakariya al-mihraba, duk lokacin da Annabi Zakariya ala nabiyina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam ya je ya shiga mihrab, na ɗan inda aka kibance mata a cikin masallaci, wato ita Sayyida Maryam din, in ya je zai kai mata abinci sai samu waje da inda hariskan, sai samu tare akwai abinci tare da ita, wato 'ya'yan itace waɗanda a lokacin a ƙasar Kudus ba lokacin tsirowansu ba ne, kama ce 'ya'yan itacen damana sai a ganta da su cikin rani, waɗanda suke tsirowa da rani sai a ganta da su a damina. Sai ya yi mamaki, tambayta a'a anna laki haza, yayin itace ka anan cikin masallaci, ko da ma lokacin su ne, da mamaki a ganki da su, tunda ni kadai ke shigowa nan. Ta ina kika samu waɗannan, daga ina? Shi kalmar anna yana iya zuwa min aina, yana iya zuwa kaifa, yana iya zuwa, wato anna kalma ce da ta gani
wajen tambaya anna laki haza qalat huwa min indillah, take daga wajen Allah ne. Kaga ta gama magana. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah ko yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Allah bai bukatar wasu factors na damina ko wasu factors na rani don ya kawo dan itace. Na daminan ma shi ya ajiye shi lokacin damina, na ranin ma shi ya ajiye shi lokacin rani. Da saba su yi na daminan ya zama na rani, na rani ya zama damina. To da wanda ake gani a daminan yanzu shine in an gani a damina ko sai a yi mamaki a ce ai bai saba zuwa damina ba, a rani yake ba. Na ranin ko da ake gani sa a rani inda zai mai inda shi ya ajiye a damina, da yanzu ne an gan shi a rani sai a yi mamaki, bayan kuma ana ganin sa a damina ne. Da haka shi Allah abinda ake kira khawariqul ada, abinda aka gina mutane akai su ga wani ya zo ya keta al'ada yayi abin, da abinda ke firgita jama'a da sunan mu'jiza, da shi Allah ya bari a matsayin abin da ke faruwa yau da kullum, to da ba sunansa mu'jiza ba. Da abin da ke faruwa yau da kullum din da bai taɓa faruwa ba, da shi ne ko za a kira shi mu'jiza. Zan nana ta abin da yake ta al'ada ya ba da mamaki saboda ba haka aka saba ba. Abin da ya sa ya ba da mamaki kawai don ba hakan aka saba ba. Da Allah ya ajiye shi a matsayin da Allah ya ajiye shi a matsayin da Allah ya ajiye shi a matsayin wanda aka saba yi, to da shi ne kuma zai zo ya ba da mamaki. Ma'ana mujiza ne don ba a saba ta ba. Shi kuma wanda yake na mujizar so yakan zama mu'jiza ne kawai dan ba haka aka saba ba. Da haka amma shi a wurin Allah ba ma abin da yake wai mai ban mamaki ko mu'jiza, da abin da yake nan mu'jiza da na yau da kullum wurin Allah duk daidai suke wajen tabbatar su. So wannan kenan. Da haka inna Allah ya zuɓa shafi gari hunalika, da shi ko annabi Zakariya da ya ga wannan abun mamaki da ya faru, ya ga itacen damina an samu a ranar, ga rani an samu a damina. Ma'ana shi Allah bai bukatar season don ya zartar da abin da yake sayi. Bai bukatar wani lokacin yin abin ya yi sannan ya yi. Ya kawo damina a lokacin damina ne kawai don haka ya ga dama, ba wajen daminan da ruwa. Ya kawo rani lokacin rani ne kawai don haka ya ga dama, ba wajen lokacin ranin ba. Duk abin da kaga Allah ya ganin damansa ne shine magana ta farko kan aje cewa ai lokacin abin ne dama ba mamaki. To ganin haka sai ga Allah da ya kawo itacen damina lokacin rani, ya kawo na rani lokacin damina, ashe yana ya kawo ɗa ko lokacin aihuwansa ya wuce kenan. Ashe Allah da ya haka yana da dama ya kawo aihuwa a lokacin da aihuwar ma ta riga ta wuce. To a nan ne fa hunalika da Zakariya urabba, a nan ne annabi Zakariya ala nabina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam ya roƙi ubangiji sai ce mene, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. A nan ne magiya wa Allah ya ce to Allah yadda ka kawo Maryam arziki ba lokacinsa ba, ni ma na roƙi ka bani zuriya mai tsarki duk da lokacin aihuwa ya wuce mun, na tsufa, matata kuma bakarara ce ba ta aihuwa ba ta wa mar'ati aqir,
habli ka bani min ladunka daga zuriyatan tayyiba zuriya wato mai tsarki mai tsafta wacce take ba kazanta tattare da ita innaka sami'ud du'a Allah kai maji roƙon bawan ka ne maji roƙon shi yasa ma da ya bashi ɗakwaya da annabi haya dan kare je jikokin a ciki a zo a samu ba akwai waɗanda ba su da tsarki sai ya zama ma kwata-kwata bai aure ba shi annabi haya kaga sai in an yi jika ne watakila zuwa samu wani fasiki ko kuma kafiri a wuzu billahi ko wani wanda bai yi tun da ya ce zurriyatan ba to ɗaɗe zai haifa ɗan ko ba zai aure ba barantana ya aihu a jikoki har a zo a haifi waɗanda suke ba mutanen kirki ba don Allah ya zama ya karɓi addu'ar 100% in naka sami addu'a kuma hakan aka yi wani na ya ce to ya za ka yi da addu'a annabi Ibrahim da yake rabbi habli minas salihin Allah ka bani ɗa da cikin nagari shi wannan bai sa min ba annabi zakariya habli bai ce min ladunka zuriyatan tayyiba gaba ɗaya zuriya ta zama mai tsarki ya nema shi kuma wannan yace rabbi habli minas salihin ka bani daga cikin ƴaƴa na gargari kaga daga ciki yana nufin kuma a samu wadanda daga ciki ba haka ba kenan ana iya samu wanda kwace zurriyatan kawai ba min dayyibatan shi yasa ana annabi Ibrahim zai ce wa abna alaihi wa barakna alaihi wa ala ishaq sai ya ce wa min zurriyati ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin a zuriyar annabi Ibrahim da annabi ishaq guda biyu dukansu an samu muhsinun masu kyautatawa mutanen kirki masu addini annabawa da jikokinsu annabawa da tattabakunansu annabawa da bayin Allah har da shugaban halitta a cikin jikokin annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallama da zuriyarsa masu tsarki na ahlul baiti da sauran bayin Allah shi da tsarkakakku kuma a ciki akwai annabawan bani Isra'ila mutanen kirki akwai annabawa da salihan bayi a bani Isra'ila mutanen kirki akwai kuma zalimun li nafsi wanda ya zalunci kansa a Qurayshawa akwai wanda basu musulunta ba irin su Abuja ne da sauransu a bani Isra'ila akwai wanda suka kafirce suka yi ta kashe annabawansu kaga zalimun li nafsi kenan mufihi amma shi annabi Zakariya da yake ya ce habli bil ladunka zurriyatan tayyibatan ka bani zuriya ta gari to wannan kenan kuma da ya faɗa a bakara na annabi Ibrahim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina wa min akwai min atabaidiyya wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Allah ka bani da Isma'il a cikin zuri'ar mu ka ba mu al'umma musulma ummatan muslima mai sallama ma kamar da mu musulmai guda biyu a sallama ma a al'umma muka tashi a zuriya muka tashi al'umma musulma kaga bai ce kamar da al'umma mu gaba ɗayan ta musulma ba da ya faɗa to da nan ne shi yasa a ciki aka samu wanda ba musulman ba akwai kafirai a larabawa ƙurayshawa akwai kafirai a cikin bani isra'ila kamar yadda kuma akwai bayan allah muminai a larabawa da suka yi imani akwai kuma muminai a cikin bani isra'ila amma shi zakariya ce akwai habli min ka zurriyatan tayyibatan ka bani zuriya ta gari tsalla bai faɗi min ba min at-tabidiyya shi yasa sai allah bai ba da dama ya hayan ya aure ba haka aka haife shi girma wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin har ya bar duniya bai aure ba kai ko fara'a ba ta gani ba ko murmushi ba a gani yanayi saboda tsabin tsoron Allah yankwa sai zama shi kashe shi ma aka ma bai ma samu ya aure ba kaga ba da tana a zuriya ta yi tsawo a zuwa samu wanda yake ba ɗaya bi ba ciki innaka sami'ud du'a Allah kai ne mai jin addu'a to a daidai wurin ne fanadatul mala'ikatu wa qa'imun yusalli sai Allah ya turo mala'iku su masa albishir yana masallaci yana sallah masallacin Qudus fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah
wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Yana cikin sallar ne Allah ya sa mala'iku su masa magana. Dama al-musalli naji rabbahu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah yana gana da ubangijinsa. Kuma wannan siga wannan nasi ya nuna annabi zakariya yana cikin sallar ne mala'iku suka sanar da shi. Fadatul mala'ikatu yaushe waw din nan wawul hali ne. Huwa qa'imun yusalli yana tsaye yana sallah fil mihrabi. Annallahi yubashshiruka bi Allah yana maka albishi da annabi haya musaddiqan bi kalimatin yana zai zo yana mai gaskata kalmar Allah annabi Isa kenan shine wa kalimatu alqaha ila maryam wa ruhun minhu wa sayyidan zai zo kuma yana shugaba. To anan zaka yi mamaki ba su ce annabi ba shugaba ba, wai ba sa ce annabi Muhammadu sayyidina, wai dan a wurin su ba sayyidi bane. To ga nan Qur'ani ya ce annabi ya hawa sayyidan. Ya ilahi ittifaqan na wannan al'umma ba wani wanda ya fita kafa cewa ba a taba halittar Allah mai daraja kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To in an kira annabi ya da ittifaqi annabi ya kasa da shi yake, annabi ya bai cikin ma'urul azmi na rusul, amma Qur'ani ya kira shi sayyidan. To ina ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kamata kowane ilimi zai iya zama ilimin da zai ƙara a mutane son annabi sallallahu alaihi wasallam da ganin girman sa maimakon raina shi da rage masa martaba. In ka ce annabi ba sayyidi ba to ka ce annabi ya haya fi shi kenan. Tun daga nan annabi ya alƙur'ani ya kira shi wa sayyidan wa hasuran, mutum ne mai kamewa a harkar mata, bai da wasa kwata-kwata. Duk wata mu'amala da mace mai masani ko da na aure ba da tuna wanda ba aure ba. Wa hasuran wa nabi'an annabi ne minas salihin cikin manyan annabawan Allah na gargari. Daman duka annabawan Allah salihai ne. To abun mamaki kaga shi ya roƙa Allah kuma ya karba, amma sai zama shi aka bari da mamaki. Yadda ya bada labarin cikin sura Maryam, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulami ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ya Zakariya muna maka albishir da datun da ka roƙa. Dama ya roƙa ya ce inni wahana al'azmu minni wacce ala rasu shayban wa lam akun bi du'a rabbi shaqiyan wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imraati aqiran fa hab li min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba wa alhu rabbi radiyan. Zaka ga addu'ar a suratul ali imran a takaice ta zo rabbi hab li min ladunka zuriyatan tayyiba innaka da shi kenan. In kana so addu'ar da tsawon ta kaje suratul maryam zikru rahmat rabbika abdul zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni wacce Allah za su sheba. Lokacin da ya kira ubangiji kira a boye yace ya ubangiji kaga kasusuwa na sun yi rauni, wahana al'azmu minni wacce Allah za su sheba, ga kaina ya yi furfura, ya fitar da furfura wacce Allah za su sheba. Kuma wallam akun bid'a rabbi shaqiya, ban kasance wanda yake nema a wurinka baya samun baya ubangiji, kullu na nema kana bani inda ne addu'a na roƙe ka. Wani hifil mawali bin wara, ina tsoron 'ya'yan dangi 'ya'yan baffani bayan na tafi, kada in tafi wannan addini ya sha wahala a hannunsu. A matsayina na annabi su yanzu ma bana ganin sun bi hanya daidai, yanayin su na ban tsoro. Wa kanat imrati a kiran ga mata ta bakarara ce ba ta aiwa. Fa habli Allah ka bani min ladunka da gare ka waliyan magaji. Yanzu ya gaji me? Ya risu ni ya gaje ni. Wa yarisu min ali yaqub ya gaji wannan gado na annabta na bani isra'ila da muka gada daga gidan annabi yaqub alaihi salam. Wa alhu rabbi rabbiya, Allah ka mai da shi yardaddanka. Ya roƙa masa yardan Allah tun ma ba dau cikin sa ba. To shine sai ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Shine sai Allah ya sa mala'iku suke yashi fanadatul mala'ikatu din kenan. Allah ce muna maka albishir da ɗa sunansa Yahaya. Duk alqur'ani ba a taɓa ba labarin da ɗan da tun kafin a haife shi aka rada suna, sai wannan ɗa shine annabi Yahaya. Shine qur'ani ya bada labari annaba Allah ya rada man suna tun kan haihuwa, sunansa Yahaya. Kuma Yahayan nan lan naj'al lahu min qablu samiyyan, bai da wani takwara. Allah bai taba bari an sa wani ɗaya Yahaya kafin shi ba, shine farko. Kuma an sa masa Yahaya ne ma'ana
fi'ili mudari na hayya ya haya, wato zai rayu ba zai mutu yana jariri ba. Kada dattijo ya ga bai samu aihuwa ba har ya tsufa yadda Allah zai bashi ɗaya, zufar gabansa na biyu shine kar yaron ya mutu yana jariri. To hankalinsa ya kwanta, ismuhu ya haya, sunansa ma wanda zai rayu. Lannan Allah bai kabla sannan ba to masa takwara kafin shi wani mai suna ya haya ba sai shi kadai. To ka san Allah mai kyauta da kai fa ka roka, amma in Allah ya tashi baka sai ya firgita ka da kyauta har sai ka razana kana ganin anya abun zai yi kuwa. Shi ya roƙa dan ya san Allah na bada, amma sai gashi an ce anna yakunu li gulam a cikin suratul maryam kenan, nan kuma anna yakunu li waladun a can inda yake cewa a duk anna yakunu li gulam wa qarbalan ne kibar wa a ci akir anan kenan maryam ali imran. A maryam anna yakunu li gulamun kaga ne gulamun wa kaji a ci akir wa qarbalan ne kibar utiya a maryam kenan, duk ma'anan su daya. Allah ta ya kuma zan samu ɗani ko ta ina? Shi ya tambayi Maryam fa anna laki haza, ta ina kika samu wannan kayan abincin? Da irin wannan sigar da ya tambayi Maryam anna laki haza, ta ina kika samu wannan kayan abincin, da shi yake mamaki wajen ubangiji anna ya kuni ne gulam, ta ina ne ko zan samu ɗa? Yadda ta ce inna Allah zuko ya shafi gari hisab, ta ina zan samu ɗa? Wa kana imrati aqiran, matata bakarara ce ba ta aiwa, ko da ya koka bakararancin nata, ya koka cewa tana da matsala. wa zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Zakariya lokacin da ya kira ubangiji sai ya ce Allah karka bari ni kadai, ba mai gado da ba inna na da yasul azaban alayya, Allah kane magajin duniya in koya mutu. Dama in kana so ka roki Allah da abu, in yana da irin wannan suna a sunan shi ka kira shi da suna. Yana cikin sunan Allah alwarisu, Allah ne zai gaji komai a duniya in an mutu. Sai ya ce wa anta khairul warisi, Allah kane fiye masu gado. Kaga yana neman magaji kenan, ya risu ni wa ya risu min ali yaqub. Shi yasa ya ce masa wa anta khairul warisi, ya san me yake nema. Idan arziki kaje nawa ka tashi arraziku ko arrazzaq, fastajabna lahu, muka amsa masa kiransa, wa habna lahu yahya, muka bashi da mai suna yahya, wa aslahna lahu zawjahu, muka warkar da matarsa daga ciwon bakararanci na rashin aiwa. Allah ma ya yabe shi da danginsa da sauran annaba, innahum kanu yusa'una fil khairati, masu gaggawa aiki alkhairi ne. Wa yad'una na ragaban warhaba, suna roƙon mu cikin kwaɗayin mu ba su abin da suke roƙo, cikin tsoro kada mu su zama samu ba, ko kuma su zo mu hana su, ko kuma tsoron jalalar mu ji Allah. Ya fa jirumu almadaji ya tuna rabban khawfan wa tawon ma zama injiku, yana yabon bayi masu tsoronsa wajen nema da kwaɗayi su bashi da kuma tsoro, kwaɗayin ya ba su da kuma tsoro, kamun sa ko tsoron kar ba su samu ba. To shi ne lannan Allah bin kabir samiya cewa qala rabbi anni kulli gulamin, ce abu ni wata ina zan samu da. Wa qad balaganiyal kibaru, bayan tsufa ya riga ya tadda ni, kamar yadda na faɗa wa hanal azumi ne wacce Allah za su shaiban. Ko mura'ati aqib, ba ta bakara ce kazalika Allah yaf'alu ma yasha, kamar yadda muka yi da Maryam, wanda dalilin da yasa ka roki aiwan kenan, inna la yazqun shabi gari sa. Ai Allah abin da ya ga dama ke, kala kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. A Maryam kenan Allah ya ce ai karka manta, kai karka da babu kai muka halice ka. Wannan ne sauki ne a wurin Allah ya baka da bayan ka tsufa. Da babu kai ma muka halice ka lokacin da babu kai gaba daya. To sai ce ij'alli aya, a ayoyin Maryam da nan Ali Imran, qala ij'alli aya, qala ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. Anan Ali Imran. A Maryam qala kadhalika qala ayatuka alla tukalliman salasa layalin sawiya. Anan a Ali Imran yace
alaman da mu samu ka shine zaka ji ka daina magana ko kana magana ka bude baki ba a jin murya. Allah tukallimana salasata ayyamin illa raza, kwana uku a jere sai dai ka riƙa nuna da hannu ayi kaza ko a bar kaza, amma baka iya magana. To alaman ta dauki kenan. Kwana uku salasata ayyami ba darare uku ba. A can Maryam ko sai ce salasa layalin sawiya, darare uku a jere. Ana ganewa? Wato darare uku a daidaice. Haga da salasa layalin sawiyan in gana salasa ayyami illa ramzan, kowane kwana ɗaya da yini kana samun awa 22, kaga zai awa 70 a awa 24 ko zai awa 72 kenan bai iya magana, sai dai zikirin Allah sai ishara da hannu. Wazkur rabbaka kaseeran wasabbi bil ashi wal ibkar. Kai dai ka yawaita zikirin Allah a cikin wannan lokacin, kaga wannan alama kai ta yawan zikirin Allah safe da yamma, kai ta masa tasbihi safe da yamma, kana sallah kana zikiri kana tasbihi. Wannan shine alaman wato ka karbi alaman cewa albishir din da aka yi ma Allah ya cika ma kenan, kai ko ka gode masa ta hanyar masa zikiri. To kaga nan kamar yadda faɗi a can salasu la fa kharaja ala qawmi min al-mihrabi fa huwa ilayhim an sabbihu bukatan washiya, sai ya fito nan masallaci yana nuna jama'ansa ku zo mu taru a yi zikiri a yi ibada a yi sallah, da hannu yake nuna fa huwa ilayhim ai ashara ilayhim. Bai iya magana tun da yana cikin lokutan da bai iya magana, daga lokacin ya gane. Annabi Yayan kuma da Allah ya kawo shi duniya shi ne yake cewa ya haya kudul kitaba bi quwwa wa atayna al-hukma sabiyan. Ya ka rike littafin at-taura da kyau, a lokacin shi ne littafin shari'a na bani Isra'ila. A bani Isra'ila kafin zuwa Annabi Isa ba su da littafi na shari'a sai at-taura, da ita suke hukunce hatta zaburar Annabi Dawuda ba a shari'a da ita, kawai hikimomi ne a ciki. Wa atayna Dawuda zaburan, hikimomi ne da misalai da kissoshi da abin da ya shafi irin wannan da wa'azuzi, amma ba hukunci da at-taura suke. Wa atayna al-hukma sabiyan, muka bashi muka koya masa ilimin at-taura tun yana karami ya fahimce ta, muka bashi kuma hukunci. Wato tabbataccen annabi ne, yana jiran nabi in ya girma ya kai shekara 40. To wannan kuma wa hananan min ladunna, muka bai da shi jin kai ga iyayensa, mun nuna iyayen jin kai bayan su kuma muka ba su yaro. Kaga ko ai mutumin da ya kai shekara 100 ya samu haihuwa, ai Allah ya nuna masa jin kai. Wa zakatan, kuma yaron mai tsarki. Wa kana taqiyan, mai kuma tsoron Allah, yana cikin wanda bayan Allah da suka fi kowa tsoron Allah. Ana cewa yana cikin waɗanda albaka'una, masu yawan kuka, mutane guda 5, annabi Adam da annabi lokacin da aka sauka da shi duniya daga aljanna ya ta kuka yana saboda bakin cikin saukowa daga aljanna. Daga shi sai annabi Yaqub, watan ɗansa annabi Yusuf, wata Allah an faƙala ya safi ala Yusuf wa riddan aina min al-huzn fa kazi. Sai shi annabi ya haya din kenan, shine na ukun su. Baka ya haya khawfan minan nar, yayi ta kuka saboda tsoron Allah, tsoron kamun Allah. Allahumma salli ala sayyidina